duk wani aure da kake shiki in dai ba soyayya to wallahi kai da wahala ne har bayan mutuwanka in ma kai ne baka so ka masa kake zaune da matan ko matan ne bata so ta masa take zaune da kai to wallahi ba za ku ji dadi ba kuma mu je mu bincika a cikin gidajen mu gidajen da duk ba soyayya aje ana tambaya in dai sun bude baki su yi magana to wallahi she kai mamaki in kana so ni ma ina so yau na gama ka da Allah in ka koma gida samu hankuri ka zauna da matanka ka ce bawo ya Allah na gama ki da Allah ke dai mu aje duk abin da ya wuce gefe kina so na don Allah ga ya min gaskiya duba ko da bata fari ba kai dai da ka tambaye ta kina so na dubari action ta domin wani lokacin nan baki na iya kariya amma ido bai kariya akwai bawan Allah da ya tambaye matansa bayan shekara 30 shi tambaye matansa yace bawin Allah na gama ki da Allah kina so na tace mai gida ya kake tambaya na wannan yace a ke dai na gama ki da Allah ina so yace duba na gama ki da Allah tace tunda ka gama ni da Allah Allah kace fa yace eh Allah tace ban taba son ka ko rana guda ba shekara 30 duk hakuri nake da kai ba abin da ke da bahaushi duniya ya kai ka she duba ta tace mai mai gida kace Allah fa yaran gafa tace dukkan hakuri nake da kai zuwan ka cikin dare zuwan ka da rana zuwan ka da safe abinci shigan ka da fita tube wanka duk ba haushi ne to Allah ya kiyaye kana nan ga kana da ba haushi wani na da ba haushi bai sani ba shesa ina roko nasiha nake yi gabanin shiga cikin ayoyi da hadisan in ka bullo unguwa ka je turai ka tara kudin ka bullo unguwa kaga yariya ka je kai magana tace malam ban son ka jajiki ka barta babanta ba matan aure bane ummanta ba matan aure bane rafanita ba ita ne matan aure waɗansu su dolanci ya ta bada kudi ya ta bada kudi ya masa a dauki yariya a bashi ai shekara 20 zai yi ma mutuwan shi ita ne ba sani ba daiwa matan su suka kashe su kuma ba su suka kashe su ba shi ya kashe kanshi she ka ji mene ake da soyayya a kai in baka son banku ka ci in baka son shinkafa ka ci wanga in ba don Allah wa ya taba sa abin da bai so bakin shi sa abin da baka so bakin ka ka gane me ake da soyayya hatta zaman mun ga zuwan mu nan in ba kana so ba ka zo rigan ga in ba soyayya bana sa fullan ga space da kuka sanna rigunan da kuka sa ba soyayya bane to haka kuma shi ma soyayya ne komi soyayya sai da Allah zai nuna muna allantakansa kaji da Allah zai nuna muna shine Allah zai nuna muna karamansa domin ka duba Qur'ani ga mutare da almajirai nan Allah saka da alkhairi in ka duba Qur'ani duk in Allah yayi magana ka dan yayi magana ka dan she yace duba yana daga cikin abin da ke nuna allantakan ni Allah she yace khalqus samawati wal ard yana daga cikin ni halitta da ke nuna allantakan ni Allah ya abu liman yasha'u inathan wa ya abu liman yasha'u dhukur Allah na kawo bayani yana kawo ayoyi ya nuna muna wane ne shi to ranan ga cikin wanga ayan da Allah zai nuna muna shi Allah ne kaji shi yace wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الله جوا من آياته يدا دغ cikin ayoyin sa wanda ke nuna allantakan shi Allah wanda ke nuna jabarutin shi Allah wanda ke nuna daukakan shi Allah yace an khalaqa lakum min anfusikum azwaja shi ubangiji ya khalicimuku min anfusikum daga cikin jinsinku azwaja mataye tuma maluma suka ce ba ayan da ke shake da balaga kamar wannan aya inji ibnu kathir na bamu labari karkashin wannan aya yace da Allah ya khalici maza duka dangin dan adam mu duka maza ne shi yace in za mu yi aure
muje mu duba sakanin akuya ko rago mu auriyayi da mu duka maza ne fa mu duka maza dukkan mu ga mu duka maza ba mutun da ake ce mana mace mu duka maza ne don Allah ya yarda ruwan yara yawan zai yayi ba zai yi ba cece shi sa daga cikin shi Allahntakansa an khalaqalakum min anfusikum azwaja na khalici muku daga cikinku sai sa da Allah ya gama khalita annabi adam yace kwanta she kwanta she fidda wani kashin akarkarin sa wannan kashin da duba shine yanzu aka ina saye da unintentionally ko kuma ba hankali na kai da yanzu baba zai dauki hannun sai taba naga kaga nayi wani hakan ga feelings kenan ko to wurin feelings na wurin kawo cin mace da an taba shiga kai wani haka to na mace kenan yanda Allah yi ta kenan da Allah zai khalice mu shi yayi mu muna da alquwwatu washidda jikin mu karfi karfi zaka ga jikin mutum malam kaman jikin kwakwa zaka ga jikin mu kaman itace ana tattaba ka jiki yayi karfi sai sa ba so namiji kai laushi kai laushi kai kaman sofan mangu kai laushi sai sa kaga namiji yayi laushi kaga jikin yayi laushi har ma wani yana mamma har a rasa kana kwance kan gado a rasa gane kai da matanka wane ne namiji wane ne na mace ba kyau in ka tashi da safe yi press of 30 in baka iyawa kuma goya taka ta gudu kai karfi koi ita zai taimaka ka waitin ya yawa ya kamata jikinka yayi karfi wallahi ba wasa bane ya kamata jikinka nan yayi karfi sosai sai sa da Allah zai khalice mu sai ya khalici mazan nan jikin na da karfi ya khalici matan nan jikin na da laushi su suna neman karfi karfi mu ma muna neman laushi laushi in ka kama sai ka ji lam ita wata kama sai ta ji sai ka ga chemistry nan me yana work sai Allah ya ce in kana son ka gane wane ne ni Allah duba matanka ka gane wane ne Allah ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أقول إن دي أتي هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين يا تشين كنا سنكو غاني وانيني ني الله دا زن خلي تشمكو ماتا شندا دا الله يا إيا يا خلي تشي النبي آدم يا خلي تشي أواء ما الله بهاك نمبا sai ya fidda abinda kake so cikin gangan jikinka ya kalici wannan bauyin Allah da sha Allah ya ce litaskunu ilaiha nai haka ne don ku samu sukuni ba abinda ke da dadi kaman mace mai kallon mace mai kyau ni da ku duka maza ne ba abinda ke da dadi kaman kallon mace mai kyau kana muna wazin ga mata sun wandan rasa kadan shi aka bar kallon ana ta haka naga wanda kuka yi wannan ana jan ayau amma wasu sun dan wuce shi wani yana wani haka to kaga da matan mu nan problem ne to abin da sai na jawo wanga magana shine Allah ya ce kun ga wannan matan nan litasunu ilaiha nayi su haka ne don in kun same su ku samu sukuni da jin dadi ana iya mutum malam ya debo zafi ya debo zafi ya debo zafi da ya samu mace yayi wani abu haka shi gaji kai da ana haka haka lafiya wallahi na gaji kwana kenan litaskunu ilaiha wai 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 wannan tambaya kamar wai me yasa maza ke son kwana bayan jima'i wa zai bada jawabi da mun kare she kwana masu aure kenan lafiya don duba irin abin da ya fito cikin jikinka da abubuwan da miles din da ka hau ka je a faje tu ka sauko ka je nkoko ka sauko ka je kilimanjaro ka sauko ka je everest ka sauko in wani na wani ma bai wani kai a faje tu
mazaje sosai nake da mazaje kenan ka je mountain Cameroon ka sauko kaga wanga tutu ga ka hau ka sauka ba abinda ake yi bayan shi shekwana. If you know you know ba she kuma naje nayi bayani inda ka hau ba to amma ga point ina daga da nake son make sai Allah ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma وجعل بينكم مودة ورحمة الله يجي شيء يسني سكانك جعل يسني سكانك مودة المحبة ورحمة والرأفة جعل بينكم المحبة والرأفة يسني سكانك كيد والنبوي الله لنا مودة سويية أشي بعسام النسوة شر سويية كما بيوا نسونا كي كريك تسام النسوة ana batun litaskunu ilaiha na lilghaib ne amma ana bayani mace ta nasu ta samu kwanci hankali kai ma ka nasu ka samu kwanci hankali amma condition wannan nasuwan nan shine almawadda soyayya ke sa auren da babu soyayya kulura manyan musulmu na bayani nan dattawan mu wanda suke da experience sun ga mun auren da ba soyayya ba nasuwa ciki sam jima'in ba nasuwa ciki kwanciya ma ba nasuwa ciki zuwa gida ba nasuwa ciki akwai waɗanda yanzu aka nuna muku bayanin ga saboda ba soyayya ko da zai auren nan bai nazari sosai ba yanzu aka ba inda ke da ba haushi cikin rayuwarsa kaman gida shi sa she 12 yake zuwa gida ko 11 wani 2 ma yake zuwa gida wani 3 yake zuwa gida yafi son kan yazo gida ta yi kwana lafiya gidan ba nasuwa gida dalili ba nasuwa ba soyayya sannan wani na zuwa ya shiga ga inda ya san ba son shi shiga wani kuma bai sani ba amma bai san abin da yake so ba. Some of us do not know what we want. Wani su cikin mu ba su san abin da suke so ba da ta riga ta wuce she mai kamar yana son ta bai sani ba malam she an shiga she ya gano kamar a'a ya aka yi yanda aka yi kenan ba kai nazari ba. Akwai wanda wallahi randa aka aure daren ya gane matan nan ba abin son shi bane. Akwai wanda ya gane bayan bakwai guda. Akwai wata guda, akwai wata uku. She kaga yana zuwa gida yana ta wani sabuwa ya taba ta rai ana magana wallahi ma yana Allah Allah ya shafa mata wani laifi. Lafiya ba kwantar da hankali ba. Ke sa kaga Turawa jiya wani bawan Allah na ban labari. Yace Anas nace yace na lura kaman principles of Islam Turawa sun fi aiki da shi amma ba su yi kalmar shahada ba nace gaskiya ne. Bature bai yi daye aure she ya go through counseling. Ya ake zaban mace. Ya yi dozarin kansa ya gane na macen da yake so. Domin akwai wani yana neman ku tare shi jarabtar mu ne. Akwai wani yana son doguwa. Akwai wani yana son gajeriya. Akwai wani yana son doguwa mai fadi. Akwai wani yana son gajeriya amurarra. Kowa da irin abin da yake so. Wani na son fara, wani na son baka. Kowa da irin abin da yake so. Kan haka bayin Allah ka duba kai nazari kai me kake so. Kaga je ka zabi matanka da firan base. Abinda suke zaban matan su da wani mai dadin baki da base. Kun ga base din zango akwai masu dadin baki. Akwai wanda irin dadin bakin sanya zauna base yayi magana bai san daraja shi da kake yin dan ba maganar shi na maka tasiri sai sa da maganar shi nan shi ka zabi matan kana zaban matan she ka gane ashe matan da wani ke so ne ba matan da ni nake so bane sai sa yayi very very important cikin rayuwar mu kwantar da hankalin mu yi bincike mu gane batan nan su muke so ko ba su muke so ba sannan abu na biyu kuma bayan wannan kuma ka gane bayan kai kana son ta domin love na it goes back and forth ko is give and take ya kamata in ka bayar a baka sai san kaga kana ba da love nan bai zuwa ba wurin ka bane in kaga kana bayarwa ba wurin ka bane sai sa Allah ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma duba ko ni bawan Allah zan ga muku na kaga sai Allah ce wa rahma bayan soyayyan nan sai sa tausayi da jin kai sai sa duk na macen da take son ka in ba jin kai kuma ba matan ka bane sannan duk namijin da ke son ki in ba tausayi ciki ba mijin ki bane kaga ikon Allah da yace muna wa min ayatihi an khalaqa lakum abinda ke nuna allantakan shi Allah yace ya ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma yayi soyayya tsakanin ku kaji zaka yi rayuwa 10 years zaka yi rayuwa 20 years zaka yi rayuwa 30 years
na mace kuma tayi rayuwa 30 years amma kaji ku Allah fa rana guda kurun ku gamu she abin ya click baka taba sani ta ba she bayan 20 years amma ka sota har ayi wani ma har ya zabe ta kan man shi wani har ya zabe ta wani ma ran da ta zo ranar da shi da abokin sa da su rabu kenan soyayya Allah ya sanya wannan soyayya ya shiga cikin zuciya akwai wani bawon Allah kan warahma soyayyen da ba jin kai ciki wallahi ka gudu kai ma soyayyen da ba jin kai ciki ki gudu bayan soyayya ya kamata akwai tausayi da jin kai shi yasa Allah ya ce warahma yasa in an ce an kuma ce muna kama aure soyayya ne kurin kariya ne ya kamata soyayya da tausayi da jin kai yana ciki Allahu akbar akwai wani bawan Allah an daura aure sarki ran da ya shiga yana shiga ya iske matansa ta tube she ya ganta da waɗansu abubuwa yana son ta sun soyayya an kai wuri shekara 5 mun gane ko amma ba irin soyayyen da kaga akwai wani soyayyen da ake munsha kun san munsha wani ne da aka an daura aure bayan kwana uku she ba jin labari she iyayen suka zo suka ce to malam har a yanzu ba mu ji komai ba she yace me suna ta wallahi ba mu ji komai ba girma su gulman nan kenan wallahi ya kamata mu san yariyar mu ya take yace a wannan ai mun shayi to mun sha Allah ki da mun shayi to ba irin wannan ba wanga an yi soyayyen ba a san me ke tafiya ba bai san ya take ba bai san yanda take ba shi yasa ranan da aka shiga daki ranan ya gane yana shiga she ga wani abu babban aibi cikinta babban aibi da ya ga aibin ita ma tana kunyan boyewa she ce mata ki hankuri ai ni ma makaho ne ta ce kai makaho ya ce makaho nike ban gani sosai she sa na zo ga hankuri nike son ki dani she sa ita ma da ta ji kaman shi ma makaho nan she ya taimaka mata wato yanzu abin nan ba gani kenan ko bayan Allah ya zauna da ita shekara 20 she ta mutu da ta mutu ashe yana gani ba ta sani ba da aka tambaye shi malam ya kai haka yace ina son ta na nuna mata soyayya to wanga aibin nan ya kamata in sa jin kan zauna da ita shi sallahi wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma shi sai kuma akwai soyayya akwai jin kai dan shike sa bayan mun shiga daki ko me muke gani shi muna tausayi abinda muke gani akwai wani ashe yariyan da yake auren nan takalmin ta ne sawanta shi bai sani ba kaga ana wai soyayya makaho ne haka ne yana ya rufe maka ido kun tuwashe maka kaman ta kai gidan ga sawo amma saboda soyayya domin ji Hausa wai soyayya yana makance mutum ranan da yayi shige da ita gari ya waye kaga wannan ranan ba sa shun da ta shiga jadi za ta fito she yana tambaye da ke ne tace eh ni tace ah a shaka kike guntuwa kaga yanzu ido ya bude malam tun ranan fa da ya fara ashe ba guntuwa yake so ba wani kuma wallahi guntuwa yake so she sa obin fa wani bai so wani na so she sa bai Allah point ina ne shine soyayyen nan yayi very very important she sa irin kurakuren da iyayenmu suka yi ka ku bar mu ma mu yi wannan kuskuren nan yariyan ka in tana son miji a daura mata aure in ba ta so ka ce malam tafi da kudin ka tafi da duk abin da ka zo da shi fullan ka tafi da shi babban rigan ka tafi da shi a zo wanda take so da shi za daura aure domin aure soyayya yayi very very important so far as marriage is concerned yayi very very vital yana play vital role there is no way zaka zauna shi yasa annabi muhammad kun ga yanda malam abdul latif ke bada labari yace manzo Allah soyayya ne shike bari wasan na zuwa manzo Allah na wasa da matansa akwai wanda suke cewa wai in kai aure bai kamata matanka ta ga jikinka ba bai kamata kai ma ka ga jikinta ba duk shiriri tan banza ne shi yasa wani yanzu haka da an shiga no she kashe fitila ko kuma wani bai kashe fitila she ta zuwa da irin babban rigan munga ne ko inda zo rigan kake jikin shi wanga rigan nan to ya riga ya tube shi yasa babban fatakari to masa wani su da masa wani ma zaune yana zaune ne da masa ka ifika to shi yasa ya kamata aure kai yanda a san kike cewa minu bawo a kwano ba yaro soyayya ba gurgusa ba sha ka shaftila manzo Allah bi haka nan duba manzo Allah yace duba ya kamata ka aika manzo nan shine foreplay akwai su mata foreplay suke so foreplay ya ishe ta in foreplay bukatan ta biya abinda za ka yi duka ban kula ba man fo in 1 minute ne in kai su naka show 1 minute ne babu wanta in su akwai wani show 3 minutes
akwai alaji 45 seconds kun san ma nan shi in yace jima'i duka 45 seconds ya kare shi yasa shi an riga an sa kan phone shi alaji 45 seconds 1 minute bai samu minti da wani ba kyau wani kuma agwagwa yake to shi yasa bai Allah kaga ni abin da yasa ni ban son wazi aure kenan zan ka ringa wani yasa min magana dan ya rashin kunya aga ni ko amma maganan gaskiya ne manzo Allah na romance sosai wallahi manzo Allah na romance sosai manzo Allah yace duk jima'in da aka yi na mace bata release ba duk jima'in da aka yi na mace bata kawo ba zalunci ne to tambaye kanka sau nawa ka bar na mace ta kawo kai kana ji tana ta kuwa da ka tashi rashin kai wannan yana ji yayi wani bai komi ba ka je base kana daga kafada ashe ba kai komi ba baka yi komi ba ba abinda kai iya sai daga safulla sai riga sai takalmi sai firan base daki ka zama kaman wani abu ne kaman alade kake Allah kare mu baki daya ke sa bai Allah wannan soyayyen nan shike bar in kana son mace in kana son mace baka sauri saurin jima'i da ita saboda soyayyen nan kana son kana kallonta ka bata lokaci in fira ne ba mace wallahi akwai matan da za yi fira da ita ka akare ta jike shaddaf kai ya fira kenan shi yasa ya kamata namiji ka iya fira ko one second maganar ka na ya misa sai yana ina shiga kai magana ya aika sako kai magana ya aika sako kai kana zuwa ba kai ya fira ba ba kai romance ba she bum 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 ko ni ba kai ya ba shi yasa ya kamata ka iya fira bayan ka iya firan nan ka kwantar da hankalinka in tube riga ne a tube shi cikin kwanciyar hankali ka tube matanka ka ce matan ka ce da matanka wuri abinkin nan cikin kunni yake akwai wasu nasu cikin kunni ne wani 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 cikin kunni yake baba ka gane wani sarkin Sudan kenan na kalle shi sai ban ya fadi maganganun da nake son fadi bai Allah ya kamata communication yayi karfi ka communicate da matanka ta san ka kasanta ta gane jikinka kai maka gane jikinta kullum ayi jima'i a kare lafiya da safe kanka tashi an aje maka ruwan wanka an aje maka indomie da kwai da shayi kai shayin ka kullun ci kake ba kana sha bane saboda kana kokari shi sa bai Allah wanda duka na daga cikin da ubangiji Allah ke cewa litaskunu ilaiha annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama da an gama jima'i ko sha shiga kusfa ruwan wankan nan bokiti guda cikin ruwan yake manzo Allah zai zuba da nanasha ta zuba mai ya zuba mata ta zuba mai kai ba in ya kama cikin kusfan kuma aje wani round aje cikin magana wato ana iya ko ina ai abinda kaga dama shi kaga aure yayi dadi amma muna iya magana ba mu ya aiki yanzu aka da yar ka ga inda nake magana ka ga ina dadin baki ta Allah kur ya sabi na nake kai kuma malam wani ka ji dadin baki in baka so face ma bai don Allah ai wani ina kake baka so ya baka fito ba don ka iya magana kana dadin baki to ya kamata matan ka gida ta fi jin dadin ka da kowa sai samu na hukun ubangiji Allah ya kaddara soyayya tsakanin mu da matan mu ubangiji Allah ya saka albarka tsakanin mu da matan mu Allah ya sa soyayya tsakanin mu da matan mu ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa soyayya da jin kai soyayya da jin kai shine komai zaka yi ko da zaka sheta wallahi batai wani waje bai sai ji ba ba ku ga auren wayan suna kan social media ba ba ga wayan su da an dai magana ka dan Shakir wani ana koro miji na kaza mi dama ba ta son ka shi sa yau ranan ka kenan duba akwai wani da matan shi ba ta son shi shi ya je mu ba aiki matan shi ba ta son shi ya je mu ba aiki shi yasa da ya je mu ba aiki shi ya sheko da gudu ya zo wurinta da zuwa wurinta shi ya sheka ya shiga karkashin gado yana ka shiga karkashin gado shi ya aka zo da aka bar na ka rike a gone ka gane ke ka gane karatu ba ka problem ne malam ashe ba ta son shi shi yasa da ya sheko tace lafiya yace ke ne kulle kofa shi ya shiga karkashin gado da ya shiga wanda suka zo kuma malam kanti macoci ne sosai ina yake tace ba shi nan kwana uku bai zo ba amma shi yana karkashin gado yana jin tana cewa ba shi nan kwana uku bai zo ba shi kuma ta musu haka
shi yana ji yana ji tana cewa ba shi nan wo kwana uku bai zabo shi tana ga musu washo bai la kun san da abin da ya faru fito da shi kan shi aka fitar zan ga ya muku gaskiya the honest truth akwai wanda yanzu aka kullun miyan karkarin shi kwalba na ciki baka sani bane fanta ana ce mai wai bro ka ce amma sannu kullun ana nika mai kwalba ana nika mai kwalba kaman gari sai san an sa magi an sa gi shiri sha debo wannan kuma asa haka za ta yi sai sa shekara daya shekara biyu shekara addu'a ta ce Allah yaushe zashi ran da baka taso ta alhamdulillah sai ta yi alhamdulillah ta kare sannan ta ce inna lillahi wa inna ilayhi raji'un don Allah kana son ka zon ga namiji to Allah ya kare mu baki daya baba Allah ya saka da alkhairi wanda suka zo wanga bigire ina roƙon Allah Allah ya saka musu da alkhairi ubangiji Allah ya biya mu da bukatun mu dukan mu baki daya wanga auren Allah yayi albarka a ciki albarka mai yawa inda muka yi kuskure Allah ka yafe muna inda muka yi daidai ubangiji Allah ka saka muna cikin mizani Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا فانك انت الغفور الرحيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والى لقاء اخر والله تعالى اعلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته Why are they young? One out and Gayaka. Need a cane, I need out and gun. Members of the game. Baba Cassin, you're 2 12 when she go look. She's just about a mock. Yes, Allah saka da wani